ma na ce an buɗe mai ɗan bago ba ku haɗu na nan da layi to ba su ne tana ta ƙarewa ba ba ta ne tana ƙarewa ba sai wanda Allah ya bata wanga dambe duk wanda an ka buge mai lokaci ne sai dai ku addu'a a dawo lafiya amma ko sai ya san sai ta zo da ruwa ba hago mai takwasara in dai gidan dambe ne an san shi Najeriya haka autan mamman dan haka ga asa jahilci in dambe ya zo ga mutum mu ne ba ma son yayi amma faduwa ko wata ko gani maja to dai zan faɗi kaga alhamdulillah ba hago mai takwasara autan mamman ba hago mai takwasara autan mamman dan da gani tare da shi dan ga ta da su guda sai su ɗan kasuwa suka wa masoya ba hagu mai tafatara a wata mamman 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 ko an buge na ka ba shi kuɗi shi ne kauna ba sai Allah ba da kuwa banza